Bakandamiya TV. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun daura. So, albishirinku, sauran shekara biyar ya rage ma wata ta fara tallan goro a kada sigari. Muko muna nan muna siyar da Queen Sadi skincare product a cikin office. Wahala for person wey no dey use Queen Sadi skincare Magic Glow professional body cream. Wahala for person wey no get muhalli to do video always in ciyawa or bayan thighs. Wahala for person who no get boyfriend. Wahala for person wey dey jealous us. Mata da a ba ku 30,000 ku sha sigari da ku zo ku siya babban set ɗinmu na Queen Sadi skincare product wanne kuke so? After applying this, I'm going to bed. When I say bed, yes, my own muhalli. Sleep with Salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Good night.